To masu kallon mu barkan mu da warhaka, na san da dama za su ce wannan kiɗan biki ake koko na menene, to a'a, ko ka taɓa ganin kiɗa wanda ake yi domin yin gayya koko na noma? To fa wannan kiɗa da kuka gani yanzu shine kiɗan noma ko kuma kiɗan gayya. Wayannan matasa kuma da kuke gani wato aikin gayya suke yi. To amma me yasa ake yin kiɗa idan ana aikin gayya? Kuma menene ma kiɗa na gayya? To bari mu je mu bishe Bello Zaria don mu ji menene kiɗan gayya kuma ma ya ake yi. Sannan yanzu aka fara koko an daɗe da yi. Wai, na farko dai asalin wannan kiɗa in dai kai ba zazzagi ne. To ka tashi ne ka ga wannan abu ana yin shi. Yanzu ne ma muka koma iyakacin hanya ne kawai muke yi. A zamanin da ko gini ake yi ko da ɗaya na ɗaki ko kuma za a je gona surikin wani gona ya kasa mashi, to shi ne zai ɗauki sai a kaddamar mashi da gayya, aikin gayya a je a taimaka mashi saboda kar aikin ya kwace masa, kar damina ta kwace mashi. Ko kuma za ka yi amarya baka da ƙarfi, mata za su haɗa kai su ce a shiga cikin ɗaki a je a dabe a yi masu dabe. So tun zamanin kakanni da kakanni mu wayi gari ne a matsayin mu na mazage-zage muka samu wannan abu. Ai mu ba abin da za mu ce mu sana'an nan sai dai alhamdulillah. Mun gode ma Allah, mun gode ma mai martaba sarkin Zazzau, mun gode ma mai martaba sarki Kabagi, mun gode ma gwamnatin jihar Kaduna, suna sa hannu suna taimakawa cewa mu sana'ar mu ta fito, tunda yake mu namu na gargajiya ne. Wasu kalamomi ne da wasu abubuwa ke bata ta, wanda ba gadon sana'an yayi ba, ba gadon ta yi ba, sai ya zo ya dauka ya ce bari yayi. To daga nan gurin ake samun matsala. Mu kuma da muka gada mun sai da zamu tsaftace kayan mu. Alhamdulillah. To ba sauraro aka ce dai kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Muna godiya.